Alhaji Dauda ya nuna mana cewa haihuwar nan ne kuma yana zanne lafiya da mutanen garin shi. Mu ma ya ɗau sunanmu ya yi tallan shi yanzu haka duk inda muka je duk kwaraɗa. An haihi ɗa tamkar da dubu wanda ya kawo ci gaba a mazaɓar shi a wannan ƙasa tamu. Jama'a mutanen Kahutu muna godiya, Allah ya saka da alheri. In Allah ya yarda za mu tsare amanan mutane, za mu kula da haƙƙinsu, za mu kula da rayuwarsu, za mu kula da tsaronsu, za mu kula da sana'o'insu. Yau ina tsaye a wannan wuri, ina wakiltar shugaban ƙasa Alhaji Ahmed Bola Tinubu. Da mataimakin shi Alhaji Kashim Shatima. Tare da ni kaina